ayatullah suratul hud wannan sura tana koyar da tauhidi da bautawa Allah shi kadai da kuma ingancin risala da ta kuma zanni shi da su shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo da kisoshi na annabawa wanda suke tabbatar da cewa wannan littafin nan ba da annabi ya kawo wato da Allah yake zo hujjojin da abubuwan da aka sani na gaibu wanda yake shi ne sani bar mutanen shi muna maganar aumulu mutanen mu lokacin da yau suka ce ne qalu laqad alimta ma lana min banatika ma lana fi banatika min haqq ya ce musu ga ayyana in sun kasance suna so su aura sai suka ba shi jawabin cewa ai lalle kai laqad alimta ma lana fi banatika min haqq ba mu da wani haƙƙi a cikin ƴaƴanka ba ta wa innaka la hajatan wa shahawa ba mu da buƙata ba mu da sha'awa ba sa ba mu sha'awa mata ba sa ba mu sha'awa wa innaka la ta'lamu ma nuri kuma kai ka san abinda muke so min ityanir rijal ka san cewa maza muke so cewa in baka jin kunya abu kai abin da kake so in baka da kunya ya abin da kake so su sababin maza garin gaba ɗaya an san maza suke bi saboda haka annabi su suke cewa ba su abin da muke so ai maza muke nema ya lam tastahi tasna ma shi da kun ga da halin mai kowa yanzu kun ga da halin mai kowa duk wani fitsaranci wani alfasha wani munka wani abu mutane ma ba sa koyewa wata rana ba zan koya zuwa yanzu a kai ba amma zai yi akwai wani hanya na street yadda mata ke tsayawa suna karuwanci haka maza yara sabari ke tsayawa ba sani ko haihuwa yana nan Allah zai sa baya nan alaga ta alaga mai musulunta mace me take ji to kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah to ta bada shaidan ba ummata da gaskiya sai Allah ya ce muhammad manzon shi ne ta zama musulma da wayannan kalmomi mai sunanta wani suna take so da musulunci Aisha to alhamdulillah sunan ki ya zama Aisha yanzu zaki je ki wanka za ku ya miki yanda zaki sallah da kuma azumi ba kuma taimako da tatabai da tufa da yarwar ki musulmai to suke gaya wa annabinsu wa innaka ta'lamu ma nurid ka san abin da muke so maza muke sha'awa ba mu sha'awa mata ba kunya ba kawaici ba boyewa ba tsoro maza suke bi namiji ya bi namiji ba
to abinda nace an nuna muna wallahi ka kuma maki an nuna mu a wani wuri ban so mai fada da sarkin wurin wata ne daga gare na fito wannan ta nace kaga wancan da wancan wancan maza ake daukan maza kamar da ake daukan karuwa shi yasa musibu suka mu da yawa mun samu falala wata addu'a da Allah ya yi ta fata annabi Muhammad cewa ba zai halaka wannan al'umma ba kamar yadda aka halaka al'umma gaba daya in ba haka ba duk abin da aka halaka wayancin al'ummomin yanzu muna yi namiji da namiji yanzu abin ya wuce kunya har an zo ga cewa a gaya wa shugabannin mutane ku zo ku yi doka a halatta abinda duka wani addini da ka sani duk addini ya haramta namiji ya zo ma namiji mace ta je ma mace duk addini ya haramta amma yanzu abin da rashin wakaha da kunya wai ku yi doka kuma wanda bai wannan dokan ba za mu sa mai takunkumi da hukuma yanzu halin da muke ciki kenan namiji aure namiji abinda Allah ya halaka al'ummomi da yawa saboda haka in zuciya ta dafe kawai da Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun wato zuciya tana yin tsatsa kamar yadda karfe ke tsatsa mutum na ɗan laifi kaɗan ana sa mai tawwada baka a zuciya a hankali a hankali a hankali har zuciya ta koma baka ba ta ganin munkar munkar ya koma ma'ruf ma'ruf ya koma munkar kuma haka hanyar da muka dosa kenan domin me ba a inkarin ma'ruf ba a inkarin munkar ba a amri bil ma'ruf to muna roƙon Allah tsare mu ya tsare mu na zuriya mu ya tsare musulmai duka ya tsare mu daga wannan musiba da kufan na rashin da'a da ya zo a cikin al'umma kuma abin da yake haifar da shi na cututtuka kun ga wannan ciwon AIDS din nan daga America ya fito daga El Wat amma ga shi ya biya bijire ya kama duniya gaba daya amma bushara da za a yi muna wani mai so ya je ya research ya gani da cutar AIDS ta fito daga America tsakanin luwatiyun masu luwat sai ta fara ta watsa cikin duniya gaba daya amma ko da mu sai aka gane kasashen musulmi sai Allah ya muna sauƙin wannan abin a yanzu haka ka duba jarida prevalence of HIV in Nigeria prevalence of HIV in Nigeria ka duba ka gani kaga jihohi da yawan masu ciwon sida da yawan su in kuma kana da kwamfuta sai ka saka masu yawan can sama wanda suke kaɗan can ƙasa ka duba ka gani za ka ga wani abun ban mamaki duk da lalacewar nan da muka yi fa abun da sauƙi domin a Najeriya aka ce akwa ibon ita ce ƙasar da ta fi kowa ciwon AIDS ƙasar da kuma ta fi ƙarancin AIDS shi ne zamfara akwai wani ma'ana ko to in kana saukowa daga akwa ibon za ka je samu ga su nan dai jihohi ne na kudu wanda yake ba musulmai ba suka fi yawa ban kira wani addini ba wanda kuma suka fi karanci shi ne jihohin da musulmai suka fi yawa so ɗaya wajen 90 sai aka ga ciwon AIDS ya rage abun yana nan gugu wanka ba ka je ka duba ka gani ba wai yana ya kirkirowa wani ashe musuluncin nan da wannan tsaftar nan da wannan hijabin nan da muke kuka yana kare mu daga wata musiba ba mu sani ba an ce ki sa hijabi kina tsammani wa masa miki ne ana kare al'umma daga wata musiba ne domin shi mutum namiji gani ne sha'awar shi sai kunne sai kuma me
sai hanci amma na garin ya fi karbi sha'awar mutum ta ido ta fi karbi shi yasa Allah ya kulle muna babin sha'awa yace in maza ne gudu absaraku ku kulle idanunku in mata ne ku saka hijabi kuma ku kulle idanunku ku zabo wannan hana ido ya gani ya rage alfasha da bunkar a cikin kasar mu wani abu alfahari in ka kuma duba AIDS na duniya gaba daya in ka ji kasashen larabawa tun daga Morocco in ka ji Tunis ka bi haka kana tafiya Saudi Arabia duk sai ka ga yawan masu AIDS ɗan kaɗan ya nuna kenan musulunci ya kare mu daga wannan mugun cuta cutar alfasha da munkar amma ana samun ɗaiɗaikunmu suna yi ana samu wance ba a samu ba ana samu amma dai musulunci ya kare al'ummu daga wannan musiba Allah ya shirya da mu to kana to da suka ce mishi dai in annaka ta'lamu ma nurid qala law annani bikum quwwa da dai ina da wani karfi kwaka a kanku aw awi ila ruknin shadid ko ko dai in je in kebe a wani lungu shadid mai tsananin wato lungu in je mu labe aw abinda ke nufi da rukun nan wato ina da wani ginshiki yani ashira tansuruni ina da ɗan uwa dangi wanda za ta taimake ni iz laysa lahu nasab fihim illa al-musahara domin shi lutu ba mutanen shi ba ne ya shigo garin ne amma shi ɗan uwa annabi ibrahim ne ya ce da ina da ashira da ina da ɗan uwa wanda za su taimake ni a kan ku domin shi ya shigo ne kawai ɗangantakar shi da su al-musahara wato ya aure ne daga cikinsu saboda haka surukan shi ne kana ghariban fihim shi wani bako ne a cikin su lianahu kana awwalan bil iraq domin su an haife su da annabi ibrahim mutanen iraq ne ma ibrahim falamma hajara ma'ahu da ya hijira da annabi ibrahim daga sham zuwa karamin garin sham wato syria arsalahu allahu ila ahli shazur sai allah aika su zuwa sodom wato shazur da larabci a wani lokaci sadum bisin waddal وهي قريه عند حمص وتغري ne kusa da Hims wanda ke kasar wato Syria wajawab to me jawabin law din nan da yace qala law annani bikum quwwa law yani mahdhu me jawabin shi ayi labtashtu bikum lalle ku da na yaje ku na da ke ku falamma ra al malaikata zalika mala'iku suka ga abinda hewar wato magana tsakanin Lord da mutane su sun zo suna so su shiga da karfi su kama wayannan samari yana magana da su yana wannan qalu ya Lord inna rusul rabbik suka ce Lord ai mu manzannin ubangijin ka ne wa kana la ya'lamu haqiqatahu lokacin da bai san mala'iku bane ya dauka mutane ne za a zo a kunyata shi da duk wannan tsoron da wani bai mala'iku ne zaka ke so ka yi abu da shi to da zai gane su ba kawai ya ɗauka mutane ne baki sun zo kuma baki za su kunya tashi lan yasilu ilaika ba za su iya taɓa zuwa gare ka ba bisumin da wani abin da yake kyama wato wanda yake ba da kyau fa asri bi ahlika bi taqa'in saboda haka cikin dare isra ko asra tafiyan dare cikin dare kai tafiya da ahlika da danginka da wato iyalinka
da wani bangare ta'ifatun bi qat'i hamzatin ba fa asri wa qri'a bi hamzatin bi hamzatil wasl min al-layl da wani bangare na dare ka fita daga garin nan cikin bangaren dare ka fita wala yaltafit minkum ahadun in kuma kuka fita cikin daren nan kada wani ya jiyo ya waiwayo baya duk abin da kuka ji duk hayaniyar da kuka ji karamniyar da kuka ji kada wani ya waiwayo baya ku miƙe kawai gaban ku kawai kuke kallo li Allah yara azim ma yuzal bihum domin kasu ga abu babba wanda zai afka musu illa imra'ataka bin nazri istisna'i min al-ahli ba an ce wala yantafin minkum ahadun illa imra'ataka ba an cire matar shi ai fala tasri biha wato kakka fita da ita fa asri bi ahlika illa imra'ataka kenan inda nasbi ne wa quri'a bir raf'i illa imra'atuka badal min ahadin wato wala yantafin minkum ahadun illa imra'atuka sai matar ka ce kawai za ta juya in kuma nasbi ne ka fita da iyalinka amma ka bar matar ka gida ka fita da ita dama ita yan uwarsu ce ya aure ce ne kabilar su ce innahu musibuha ma asabahu mala'iku suka ce to abin da zai shafi wayannan mutanen zai shafe ta ita ba wa qila lam yakhruj biha sai aka ce to ai bai fita da ita ba a qira'atul nasr kenan wa qila kharajat a wata qira'a ta ce ta fita wal tafatat amma da ta ji hayaniya mutanen ta ana halaka su sai ta juya fa qalat ko ya yataqalat wa qauma ya mutane na faja'a hajarun fa qatala sai dutse sai dutse ya kashe ta wa sa'alahum an waqti halakihim fa qalu to lokacin da yake suke gaya mishi haka da mu manzannin ubangijin ka ne wannan mutanen ka fita da za a halaka su sai ya ce musu fa qalu ya ce musu yaushe ne to wannan halakan za a yi fa qalu inna mar'idahum mustaqbal da asuban da za a halaka su ko kuma cikin dare asuban ne za mu halaka su fa qala uridu u'jal min zalika a'jal min zalika ya ce asuban cikin ina so a yi shi da gaggawa kafin asuba ba fa qalu alaysa as-subh bi qareeb shin asuba ba ta so kusa bane ko asuba to me ina so a halaka su ya huta wal istifham li taqreeb wannan tambaya ce na tabbata ce a asuba kusa take domin kullu atin qareeb kullu atin qareeb duk abinda aka ce zai zo to kusa yake kuna ji tashin kiyama ne sa ko yanzu da bala ali Allah ya kai shi Allah shi marhama da san tunda ina ta tunanin mutuwa ba bawo Allah ya kai waje shekara 80 wani ila tunda da rabar sa dauna 89 ko to yau ba'id din shi ta zama me qaribun shi kai bai da kai ganin mutuwa qarib ba'id innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qarib yadda kake gani abu ne sai na kusa in dai an ce gobe ne to tana nan saboda ga in Allah ya alkawari فلما جاء امرنا لوكچن da al'amarin mu yazo wato Allah ke fada bi hilaki inda halaka su ya anna aliha ayatul qur'an sallaya sa saman alqarya gaba daya safilaha saman ta aka mai da shi kasa wato aka yi sama da ita sannan aka juya ta aka kife ta ai bi arfa'aha jibril ila sama malaika jibril daga ta zuwa wa asqataha kuma asqataha maqlubatan ila al-ard ya daga ta sama ya juya ta kifa ta dawo da ita kasa jibril wa amdanna alaiha hijaratan ko muka yi mata ruwan duwatsu muka mata ruwan duwatsu min sijjin
sijil min tinat matbukh aw tubikha bin nar akai musu ruwan duwa su duwa sunna amma daga laka ne aka dafa kamar brick wannan dusan da ake gini ba laka a kwafa shi ayi brick kuma zo a dafa shi ko don irin duwa sunnan gambulo da irin shi tubani wanda aka dafa shi daga sama aka dago shi mandud mutarakib ba'dahu fawqa ba'd wani na kan wani Allah ka ya so ya zo da shi musawwamatan inda rabbika musawwatan muallama alaiha ma muallamatun alaiha ismi man yurma biha duk ɗaya daga cikin wanda mutanen kawo lot kowanne da nashi dutse musammawa an yi mishi alaman cewa wannan dutse ya zo wurin wane wannan dutse wurin wane har da dutse na wannan mata da ta juya sai ya kashe ta musawwamatan inda rabbika wurin ubangijinka يعني ظرف لها وما هي الحجاره ايش او بلادهم من الظالمين كما ايتا وين دو هوكو غرينسو من الظالمين المشركين اهل مكه متكسنت ببعيد دليسا فانهم بظلمهم حقيق بانتم ترى عليه لمن ظالمته سو يا زما تبس حقيقه اي مسو ونه روان دو وفيه وعيد لكل ظالم ونن كما فشيدي ني دغ دكان الظالمين فشهدي ني daga dukkan azalimi wa qila adamir alqura haka ce wa ma hiya innan ana nufin gari ne ai wa hiya qaribatun min zalimi makka kuma tana kusa da azalimin da ke garin makka ya maruna biha fi asfari suna wucewa a lokacin da suke tafiya ila sham garin siriya suna wucewa kusa da wannan garin mutanen makka wa tazkiril ba'id amma aka ce bi ba'id ba ba'ida ba ala ta'wil amr ana nufi al'amarin ai laysa bi amrin ba'id ba wani al'amar ne wanda yake nisa ba mumkin sahal aw qaribul malja ma'akhad ba wani abu bane wanda yake nisa wato abu ne mai sauki kuma kusa ne da za a iya kama su a cikin shi wato mutanen makka ku ji tsoron yanda Allah ya da qaumul lut ku bauta goma ka kuke su ba san su da wannan tasha ba amma dai wannan wa'idi ne kuma he min al-zalimin bi ba'id wannan wa'idi ne li kulli zalim duk wani azzalimi ya sani Allah yana nan ya mishi tattali ya mishi shiri ran da Allah zai kama shi zaka zalincin ka kai ka gaji akwai ran da Allah zai kama ka kuma in ya kama ka sai kai tsamani kaman jiye nan in mulki ne kake da shi kake zalunci wanda Allah ya damke ka sai ka je kaman ma ba kawo mulkin ba ba ku gani mutum yana rashin lafiya ku je ku tambayi mara lafiya sai ji kaman bai taba yin lafiya ba lokacin da yake sanarwa in kana da kudi masha Allah sai ka talauce sai ka ji kaman baka taba yin kudi ba ko ba haka ba Allah ya tsare mu da talauci da kafirci da cuta Allah ya ba mu lafiya wasallallahu alal afiya ku ga tambayin Allah ya ba mu lafiya zaman lafiya shine aka ci aro to kun ga yanzu da ya tabbata mutawa tare da sai wa Allah na aiko malaiku su zo da siffar mutum Allah ya kawo Maryam binti Imran ya aika mata malaiki fa sallallahu alaiha ruhuna fa tamathala laha basharan sawiya mutum ya zo mata malaiki mutum basharan sawi ga mutanen nan Zaif Ibrahim malaiku ne suka zo mishi ba wani abu da zai gane ba malaiki ba ne sai kawai da ya ga ba sa ci abinci na samari saboda ka ya tabbata mutawatirin cewa mala'iku Allah na saukar da su mutane yana saukar da su mutane yana saukar da su siffar mutane to a cikin zukhruf Allah yake cewa walau da sha'u la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlifun da muna so Allah ya ce da muna so za mu sa daga cikin ku mala'iku fil ardi a cikin kasar da yakhlifun wani yazo wani yake wani yazo wani yake sai ce wa innahu la ilmun lis-sa'a
wala tamtarun nabi wala tamtarun nabi wa tabi'uni hadha siratal mustaqim wa tariwaya wa innahu la'alamun lis-sa'ah. Alamin guda biyu hada suka jere, yawanci masu ta'awilin ibn al-Maryam su mai da shore ibn al-Maryam amma Abdul-Mir yana ila al-aqrab al-mazkur. Ma'ana shi har yanzu Allah zai iya aiko mala'iku su azabta mutane. Domin ƙarshen zamani za a dinga girgizar ƙasa, ƙarshen zamani ruwa zai ambaliyar ruwa, ƙarshen zamani duka dai musibu. Inda ba a san musiba ba, kamar wani garin bam da ake kira garin bam a ƙasar kira, gidajen shi sun fi shekara 2000 tun kafin musulunci yanzu muna 1400. Gari lafiya nan tsoho a ka har baki suke zuwa, kawai wata rana sai Allah ya ragaza garin kamar yadda aka yi muƙawulo gaba ɗaya ka ragargaza shi. Ma'ana abin da nake nake, mutane muna fasadi, kai ka ga mutum kana fasadi da shi zai watakila baka sani ba mala'ikin azaba ya zo maka da siffan karuwa kawai kanka ɗauka baka san ka jawo wa kanka bala'i ba ko ba haka ba. Zai iya zuwa maka da siffa na azaba domin ya tabbatar maka hujja ka a same ka mutalabbis a same ka ka cuɗanya da musibar har in musibar ta same ka kai ma babu da za ka ce kawai. Sannan wannan kusan wannan musibar ta same su fa ranar tashin kiyama kuma kawai ba su tsira ba, wannan ta duniya ce da kaman ma kafara ce za ta ce da sauki. A'a, Allah tun duniya ya kasa hankuri da su, Allah ya halaka su. Qaumu 'ad, qaumu Thamud, ashabu Madyan, ga wa'annan kuma qaumu Lut. To mutum ya kiyaye abubuwan da yake gani, kullum ya zama yana kan gaskiya, bai san sirrin Allah ba, bai san abubuwan da Allah ya nade ba. Amma game da shaɗu Allah ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, babu wani nassi mutawatirin sabit tabbatacce ya nuna shaitan yana iya zama mutum da wannan sharaɗin, babu shi. Amma mala'iku fa suna zama, ma'ana ba za ka yi jin daɗi da shaitan ba. Sai Shafi'i ya ce a wannan aya innahu yarakum huwa wa qabiluhu, aka ce nasluhu zurriyashi, wa aka ce jinsuhu wato aljin. Ba za ka ce a'a to ai inna ni shaitani ne wannan ko aljana ce shaitani zai yi dani ta ƙarya ne, ba za ka iya ba, ba za ka gamsu ba. Sai Shafi'i ya ce duk wanda ya ce ya ga shaitani to wannan za a ce baka da cire ba ka san shaida shi, domin aya ta zo akasin cewa ba a gane su. Saboda haka kafin ka rusa wannan aya kana da babban aiki, kana da babban aiki. Kaga kamu wani kala wani Suraka bin Malik wannan wasu kisas, ba za ka kawo kisas ba ka rusa aya, sai dai ka kawo aya misluha fi dalalati wal ma'na. To kuma babu, saboda haka mu yi hankali, kuna ganin mutane kuna fasadi gabansu, ba ku san wani irin mutane ba ne, ba ku san wani irin mutane ba ne. Shi yasa muke ganin musiba kowa iri, kuna cikin mota ka shiga mota kuna ta fasikanci, sai ka ji an ce mota da mota sun haɗu, mutum tara sun mutu, mutum 20 sun mutu, duk ba halaka ba ne. Ta da mala'iku Allah ke halaka mutane ko da me yake halaka su. Gida ya faɗo ya rushe, an yi gobara an yi kaza, wani ruwan ganin gobaran ma ba dalilin gobara, azaba ce ta Allah. Domin sai Allah ya tabbatar maka da hujja. Saboda haka mu dawo mu yi abin da ke daidai, mu dawo mu yi abin da ke gaskiya, mu riƙe gaskiya kowane lokaci, domin baka san lokacin da za ta zo maka ba, kuma baka san wa kake mu'amala da shi ba. Domin Allah yana da hanyoyi da zai iya kama ka, yanda ba yadda za a yi ka ɓoye wa Allah, duk yadda ka shiga ka ɓoye Allah yana gina abin da kake.
saboda haka mutu kunya babban abubuwan da muke yi. Yanzu al'ummar da tamu da aka santa da kunya, annabi sallallahu alaihi wasallam ce da kulli dinin khuluq wa khuluqul islam wal haya, kowane addini yana da halin shi da aka san shi da shi. Kun ga addinin masara an san su da tausayi, an san su da rashin girman kai. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون نصارى باسو دا جيرمان كاي نصارى باسو دا جيرمان كاي حالي سكينا دا يزو بريزيدنت ني كريستا نتشي غا مسألة زا أموتو نتشي زو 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 كوم هو هكا با أما نعمو فا جيرمان كام منزا dome mu mai halin mu da aka san mu da shi al haya kunya da kullu din fulu wa khuluqul islam mai al haya kunya to ka je da matan mu suka zama yarinya ne za ta dauki YouTube ta saka duk wani fitsaranci ci ai Hausawa da aka san su da kunya wal hishma wal ifaf yana so kowa abun ya lalace wallahi kun ji wani labari da ni jiya ni ban taba jin shi a duniya ba sai jiya na san da wacce shekara wata mata ta zo mu mijinta yace mata je ki duk abin da kike so ki yi amma ni ma in ina yi ki kyale ni wallahi Hausawa Hausawa ki je duk abin da zaki amma ni ban kin gani na yi kyale ni ita matan ta zo ta gaya mun kuma ta ce bari ta duna mun ta dauki na ce a ba ban son gani ta ce mishi ne to kin gani kina da kanne mata zan ki kira su nan gidan ki kaman kin ce zaki fita gidan sai in kira su su zo zaki gani kuma za su kwanta da ni yani mace da mijinta kuma mijin na neman ƙannanta a ƙasar nan fa to abinda na fi abin dafa kai abin dafa kai domin wannan wa'azi ne mata ce ta zo tana kuka cewa mahaifiyarta tana alaka da mijinta ta me ba a gani a kasar nan an ce ku raba maza da mata inke an ce a raba aiki kuma wayannan ƙaumulut musibar su shi ne wannan alfasha alfashan nan da aka hana su annabi Allah ya hana su ƙarfi sai Allah ya halaka su to wace irin alfasha ce ba ma ya ƙasar nan wa ita irin alfasha da garinmu Abuja da ya shahara lokacin albubazaranci ya shahara cewa 'yan siyasa ga aikin su ya za mu samu albarka saboda haka mu bar alfasha da murka zinace zinace liwa duk abin da ke kusantar da mutane zuwa zina a wasu su kuma matan nan da suke saka wayannan abubuwa na fitinan mutane ran da ta mutu fa ta zama mata musibatun jariya ba sadaqatun jariya ba musiba jariya domin ga shi ta mutu tana samun zunubin wanda ya yi ji daɗin ganin abin da ta saka hatta shi ɗaya ba domin duk abin da aka ci akwai lada to akwai zunubi wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bidi ahadikum sabaq قالوا اياتي احدنا شهوات ثم يقول له واجب قال افلو كان الوضع في الحرام له واجب دو ابن دا كاي
gashi nan inda Facebook ne mace sai ta kwalliya ta kwalliya ta kulla sannan ta sa hotonta kamar ba ta neman mijin kirki domin duk mutumin da ke da imani a zuciyar shi ba zai so matar shi a ce ga hotonta can da tsiraici ana yawo inda yana da imani a zuciya ba zai so ba domin wannan kishin nan ko kun hirar nan da ka gani na namiji daga imani take domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ghayyur Allah mai kishi ne shi sai ana alfasha da muka to ta yi kwalliya ta saka bata san cewa da ta lazimci addini ta lazimci hijabinta da hishma dan ne Allah zai kawo tabbawan Allah da zai tsaya da ita har abada amma ta nuna sha'awarta wani dan sha'awa wani dan sha'awa ya zo ya biyo ta ya kare da ita kuma ya da mai yanta kai dan alfasha ba a gajiya ba ku ganin qaumul lut daga gani yara sababi duk abinda suke yi da wannan da suka shekaru suna ta wannan luwaki tsakanin su sai kawai da suka ga wannan yaran yuhra'una ilayhi kafin sun gigice to haka mazinaci yake in ya ga abin zina sai gigice kuma bai koshi to in mutun ya aure ki dan sha'awarki kwana biyu ne yana kallon ki da irin dama ma idan hagu yana kallon wata ko kawo kici gashi nan uwa da uwa da biya ita kuma wannan uwar ni na rasa wace irin uwa ce wannan a kasan nan saboda haka kowa ya rike matar shi kowa ya rike diyar shi kowa ya musu wa'azi sannan kuma matan nan kuma wani abu suna da rauni sun ga mazan ne ke son haka sai ta ce to in ban yi haka ba ba zan samu miji ba ai wance ta yaka ta samu miji ta sa hoton ta Facebook yani musiba ta kai sai mutun ya tallan kanshi ba nan ne da ake cewa maliki ke cewa kamar yadda aka ce uba yana da ikon aurar da ɗiyar shi bikin ko ya aurar da ita ko bata sani ba aka fara auren dole menene aka dinga redo auren dole ke kawo karuwanci auren dole ke kaza aka hure ba matan kunne wane ne yafi mahaifinki da ya haife ki ya rainar da ke ya bada kudin makarantar ki ya sai miki komai yana son ki wannan mahaifinki in yazo ya ce ga miji na miki wai zai zabo miki mutumin banza shine zai zabo miki mutumin banza dukkan shekarun nan da yake taimakon ki sai da kika zo aure sai ga kin dace da wani ko wani ya dace da ke ce ga miji a auren dole ne mu yanzu mun waye to gashi na kun waye kun zama yanzu tallan kanku kuke yi ko ba tallan suke ba wane ne fi sutura mijinki ubanki mahaifinki ka miki miji nagari mai jin kunyan shi koko kije kasuwa kina tallan kanki sannan in mijin ya zo kana biyu kuma dama a kota tallan miliyoyi ne ai ya tabbace yana stock exchange ko stock sun zama stock exchange sobe stock exchange ne wanda ya tashi wanda ya fara kasuwa ce abinda mata suka koma kenan dole mu koma nizamul wilaya in kina son Allah da manzon shi da gaya mahaifinki baba na isa aure amma da Allah sabo min miji to wallahi in ya sabo miki miji ba zai sabo miki mijin da zai cuce ki ba zai sabo miki mijin da zai rike ki da amana domin akwai amana tsakani akwai kunyan nan da ke tsakanin mu amma kin ce kin je waje kin ɗauko mutum daga hanya ya zo ya kin tsinto shi daga hanya to ne bai san mutunci gidanku ba irin su ne za su zazzagi yayinki su zazzagi su ci miki mutunci Allah shi da bari wai la madiya da
to wa arsalna ila madyana yazo kale farko ad samud maganan bautawa gumaka ne maganan qaumulu maganan alfasha saboda kace abinda mutum zai kiyaye farko maganan shirki kada ka yarda wala tabutun illa wa antum muslimun kuna ne kawai ga Allah shirki kam jujjud da zakai kada ka yarda lokacin da ake daukar ranka kana ne da kanka zuwa ga Allah sai sa aka kawo na maganar shirki bayan shirki ya tabbata to ka kiyaye kanka daga alfasha kawulo to yanzu nan kuma yan kasuwa da fanoni sune asab madyan la madyan akahu shu'aib wa madyan ism ibn ibrahim al-khalil thumma sara isman lil qabila min awladihi da sunan dan annabi ibrahim ne madyan sai zama kuma sunan qabilan wato daga suka fito daga zuriyar shi wa huwa al-murad bina shira kin fina wa qila huwa fil asl ism madinatin banaha madyan al-mazkur wani suka ce a ba sunan shi ne madyan ba a sunan madinar da dan ibrahim ya wanda aka ambata ya gina ta wa shu'aib minhum bin nasab shi kuma shu'aib yana da nasabi daga gare su wani qalu lahu khatib al-anbiya ila husni muraja'atihi shi shu'aib ana kiran shi khatib al-anbiya shine wato annabin da Allah ya bashi fasaha na mujadalan bayani in an bashi an sannan ya dauko wani radi ya bayar khatib al-anbiya Allah ya bashi fasaha bayani ya dauko shubha ya bayyana ta warware ta a dauko wata ya mata bayani ya mayar musu da ansa khatib al-anbiya shi wannan shaibi qala ya qawmi ibudullah shi ma bai ce musu su bauta Allah wahdahu shi kadai malakum min ilahin ghayruhu ba ku da wani abun bautawa sai shi wala taqdul mikyal wal mizan kada ku tauye ma'auni mizani da mikyal wato abun da yake awo da kuma abun da yake mazauni ai indal akhdhi wa indad daf lokacin da kuke karba ko lokacin da kuke bayarwa shi sai Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina zattalu ala an-nasi yastawqun wa idha qalu wa wazanuhum yukhsirun ku kiyaye mizani ku kiyaye ma'auni kada kai in zaka bayar ka rage in kai kuma ne zaka karba ka ce a cika maka inni araakum bi khairin wadafi ko inni araakum ni'matin تغنيكم عن التطفيف او بنعمه حقها ان تتفضلوا على الناس شكرا عليها الا تنقصوها بكم سبب ذلك ان الناس يكون كنكم دون الهين واتو نعمه تي ديكي كنا دا وداتر دا زاكو زما باكو رغي ما متاني سكيني كو باكو رغي مسكاي او كوكو نعمه كانت نا غنكو دا وتا نعمه saboda haka ku zama kuna da falala akan mutane kuna godewa akan ta saboda haka ku rage ma mutane haƙin su ko au bi sihatin ko kuna ga ku da yarwa wala tuziluha kasbuna ka ku sa ta gushe bima antum alaihi wa huwa fil jumlati illatun na'i wato na cikin dalili a dunkule abinda aka hana su wa inni akhafu alaikum lalle ni ina tsoro in lam tu'minu umma bi imani ba azabu wa mukhit wani azaba yini ne kewayewa bikum yuhlikukum wannan yinin zai halaka ku wa wasafa al-yawma bihi wa wasfa al-yawma bihi majazun liwuqi'i fihi cewa yini ne wanda zai kewaye alhalin kuma yini ne wanda ke a cikin shi ne zai faru to an yi shi ne asfa al-majaz wannan duk mabahisul gawiya ne na kokarin barin su domin ba shi ne da mutane ba yanzu amma dai na ganku da wani alheri ni'imar da yasa haba ka ku cuci mutane haƙƙin su mana saboda ka shi Su'aib ya zo da matsala ce ta economy matsala ce ta arziki duk lokacin da mutane suna yaudara suna cuta game da tattalin arziki game da kasuwanci to su ma su ga abin da zai shafe su Allah ya ba kawo gobe insha Allah mu ci gaba da asabu madiyan
billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am a man of God. Wani muhala makuru kata makai fil ayati dunya tuzul dunya wai kanku modo yidi Allah wai kanku modo yidi ila Allah wa wai yudu rahuwa wa yusilu Allah ala ma fi kalbi yudo anni nasini kuwani der berde makku modo bi wai kuwani der berde makku kai ju wani do de mulkal makku wa huwa ala kulli hisab amai modo na habda idina lila ni mulum habda i sunna lila tu idina la asininu wa iza tawalla sa'ati la arabi li yufzida fiha tuwali jundurdi lila tu sayru kamu wandiri dillihi wa yulika la harsa o halka dimal wa nasla o halka dimku imalli wallahu la yuhibbul fasada alla la minu ila wandiri kuma alla la minu ila bullu Allah aminu ni ida menyandi jamu kamu wanita sendiri. Wahai zakil Allah mutakil Allah tu wana ni muwatu mudi pun gada ni muwatu. Bibi pula Allah ala wala ala waneri. Akhazanul izzatu bin ismi sayma uhuri nangamu. Wahai bumakuri wala tawadu. Tua anda lila umawada na mawadu anana Allah aminu ni. Ya ayuhan nabi utakil Allah wala tudil kafirin wal munafikin. Anana alalaminu miya liladu kula allata tuku hifir ita tuku munafiki. Tui wadani liladu wazu ayi mwoy wadantama wazu. Amorima ayi mbitu mwoy wadantaki wazu. Kumwoy wadantaki wazu tu haliki. Garantelu wazu kani imtatalaun bungul, kantukatalaun bungul, kumakamma yata huta hutirdi wandi. Fahadu jahannama tu ondo kamiti jahannama hisimu. Wala bisal mashadu bi'iri makku hali. Wa kala kumumi ajali zali katamna ala bani Israel. Anna humakatala nafsan jilayri nafsin. Au fasadan fil ardi baka anna makatala nasa jamiyan. Kero saimi mbindi lubani Israel. Kumu yawari yoyki nadu wari gurdu yoyki kumu wandiri duindir leydi. Kamu wari ibni adamu fu. Junib wa numin imi wadi ibni shabbandi tati. Da awari antoji mai bibi da awari goddo goto rimai sappo awari mo tani rabi makko ibbe makko itani rabi tani rabi makko fu awari be to kanjo Allah minu be ta awari neddo goto kama awari ummatori fu wa mana haya ha ko mai fofini neddo goto fata annama ayan nas jami'an bada fofini ummatori fu wala karja adu rusulun bil bayinati lila be makte gaddani be wujjaji warti neddo woda wulki wuro woda wujjuki nay woda summa inna kaseeran minum non kuma duddude der makbe ba'da zalika ba'du fil ardi la musurna la musurifun den tabi wannere den leedi deja be mbara bibbe adam be gula gese makbe be gula nyamdu makbe be diwana e makbe be jara be shora be jaa be jeena be jara bal noy watta jontinol jam noy watta jontinol jam say allah minu inna ma jazaa'u allatheena yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw yufa'u tuqatta aydihim wa arjulihim min khilafin to kowani kita ben do hono be allah hono be lilado allah ibidon jaha bawo leedi wonnere to inna bi de warabi to ono filbe mi non not down to on jabi hew taf inawdu ki way waraon to bon alum bonne de nanga taw way waraon e yida e waraon nawa e do yidi war wada ko warki on a atubo ngoron warki aduni ono mato yida e waraon
aw yo sallabo ko en bilabe der gari ko mai abe aw to kada e dem ko en taja juude mabbe wa arjule min taja patte mabbe en taja jumbo de ya ko jumbo nyamo en taja jumbo kongal kongal nano aw yo fa ko e riyo be min alarda galedi gen tamde de wonno de zalika law khizirun kajuni ke tama fi dunya do dunya wala fil akhirati yalde jago azabun azim ibn wadi yangi tin ki mai mauti illa ladina tabu saidi wartu be dali warke wartu be dali woyta wartu be dali yarki bal dari wa jenuki min qabali an takaliru alaihim baro tami innangabi ta wari hande atubi a waddi jamde mada arotake yeso tadibe a wi'a dawtata wala goddo kendo memma fa alamu anni anna allaha ghafurun allahi yafu bi rahim allahi wa ana bi rahama allahi wa ana bi rahama wa qala kum wa yaqul ta'ala ugari atalu min janga naul ma harrama rabbukum alaykum wa allahi wa hadira riul allah tisiru kundi shay'an tu'un tawtum ikum wa bil walidayni ihsanan inna ji'in bilna nadi derde to wala lim shegana namo to wala sudu gana namo imoyedi nyamdu nyam namo lonna namo buwa namo sudu ko dume o yidi beldu gada namo ge amma o wada nima o nyami sule ma o nyami sille ma da hadimo dergol hadimo walo hadimo ko dume to hande amande a warti ka toru inna ma da idon torro baba ma da idon torro no gatta kema marjaari jande jambu wala takatulu awladakum to on baru dibbe modo min imlaajin ge kunol siya naharu nadu ohum mi banadu ukum minon diskin town na way goddo alla don do riskina ko moy wayahum ibibbe modon wala takarabul fawaisya to on baddo teluki ma zahara gortedum min hadaga majum wa ma badana shodedum wala takatulun nafsal lati haramallahu illa bil haqi to on bar yonki do alla hadi wara sai kita zalika wasaqum bihi dum alla do umrawi majum la alla kutajilun ko alla to be hakilo ashe chali do tokka dina alla chali do tokka sunna de muhammad sallallahu alaihi wasallam onajado igganajado gosdo do ituni der ladde balo der lope balo der shule igamakko ibaray do retri igamakko chali do tokka dina serino ibinon daw munbe gadano alla yido lila do alla garton natton umma tore ane muhammad sallallahu alaihi wasallam demo nurun jangon e soorrebe modon e dala wosa kin der galluje indona abi e tonyo abe wana na dedebi e horana on ikkoy koy na onon nimi koy tiyaw koy maroy koy mara on alla mi do rena en alla mi do heptina on alla mi do wada dalon de kuje de alla ida assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam ni timo debbo taso tay bi zoke atam آمين. الحمد لله رب العالمين.